Najeriya za ta ranto dala miliyan 600 don sayo jiragen yaƙin soja. Gwamnatin Najeriya ta amince da karɓo rancen sama da dala miliyan 600 domin sayen wasu jiragen yaƙin samfurin Italiya M346. Gwamnati na fatan samun jirage ga rundunar sojin sama domin kai hare-hare a farkon shekarar 2025. Najeriya dai ta ƙara yawan kuɗaɗen da take kashewa a fannin soji, yayin da take yaƙi da 'yan bindiga tsawon shekaru musamman a arewacin ƙasar. Group Captain Sadiq Shehu, wani masanin tsaro a Najeriya, ya ce duk da wannan yunƙurin na gwamnati na siyan waɗannan jirage, har yanzu sojojin ƙasar na buƙatar ƙarin kayan aiki. Haka kuma masanin ya ce babban matsalar da kayan aikin sojin ƙasar ke fuskanta ita ce matsalar rashin iya gyara su, musamman jirgin sama, wanda idan ya samu wata matsala ba a iya gyara su a nan, wanda haka ke tilastawa gwamnatin siyo wani sabo maimakon a gyara wanda ake da su. Duk da maganar da ake yi, sojojinmu ba su da isassun kayan aiki, wasu kayan aikin sun tsufa, wasu kuma gyaran su ne matsala, wanda kaga ba mu yi nisa ba a fannin gyaran su, wanda daga ƙarshe dole a je a siyo sabo, inji Group Captain Sadiq. Haka kuma ya ce siyo jirgin zai bayar da gudunmuwa wajen magance ayyukan Boko Haram da 'yan fashin daji. A cewarsa wannan jirgin ana iya amfani da shi wajen harbo abu daga sama zuwa ƙasa, sannan za a iya amfani da shi wajen bayar da horo ga waɗanda za su tuƙa jirgin, inji shi. An dai fara batun siyan waɗannan jiragen yaƙi ne lokacin mulkin gwamnatin da ta gabata ta Muhammadu Buhari. Kwatsam sai kuma aka ji gwamnatin Bola Ahmed Tunubu ta sanar da amincewa da ciyo bashin kuɗin don siyo waɗannan jirage. Group Captain Sadiq Shehu ya ce shi siyan makami ba abu ne na yanzu ba, sai an bi wasu matakai sannan a tsayar da magana. Haka kuma ya yi jan hankali cewar kayan aikin soja na da matuƙar tsada, wanda kasafin kuɗin shekara-shekara ake gabatar da su. Yawancin kasafin na shekara ba zai yiwu sojoji su iya siyo kayan aiki da suke buƙata da shi ba. Sai dai Captain Sadiq Shehu ɗin ya ce rashin bincike na daga cikin abubuwan da ke sanyawa a wasu lokuta siyan irin waɗannan jiragen masu tsada kan zame mata ƙadangaren bakin tulu, saboda rashin kyakkyawan bincike da ke sanyawa siyan jiragen zamewa Najeriya alaƙaƙai. Kaga akwai wasu jirage da shugaba Buhari ya bayar aka siyo daga Pakistan, F-17 guda 24, amma a yanzu babu ko guda ɗaya da yake aiki, wanda kaga kenan akwai ƙanshin gaskiya kan siyan su kan zama alaƙaƙai, a cewar Group Captain Sadiq Shehu.